ka san yanayin rayuwar nan yanzu in dai baka yi noma ba, noma shine komai fa. Ka bari kawai aboki Inda dai Allah ya sa mun tsinci kanmu a cikin wannan yanayi, shugabannin ne ba sa duba. gaskiya a cikin wani hali la Allah ai kowa yana shan wahala wallahi kai haka wannan kamar dan saurayi ne wallahi shi ne wai kafin ka kula shi wai da babu Buhari ya bawa yan Najeriya wahala da dole ne sai sun yi noman wallahi yanzu ana karɓar gunayi a garin nan dan saurayi fa ka san kwari ne fa a Kano fa kwari ne na Kano fa gaba Allah wannan mai waka shi ne mawakin nan ba dan saurayi da yi da iya ya shafa duk mawaka ne duk mawaka ne gashi nan ka ga wai noma suke dan saurayi a shafa na Allah ka ce aikin kuke taba na ga sun koma gona to ai wannan yanayin da kuka in dai ba da noman ba ka san yanayin da rayuwar ta bace ta canza shugabannin mu ba sa duba gaskiya to ina an samu matsala wallahi wai kuma da kanku a to ni ma ya kamata kuma gonan nan gaskiya ma to ai ya ci ace mu koma gonan nan mu manya ma suna yi ballan na yara ba za ka iya noma tushen arziki mulkin za mu iya ma kuka yi ma wannan gayu suna gona gayu ma ai gayu akwai sabo sani a to ni ina za a yankan mun ni ma an zo bana ne noman kake so noma a to ai tunda kuma kuna yi ai ba za mu ki ba noma fa da wahala fa hakan nan za mu daure ina zuwa to kai kana gaye sama lami kai mu ga kai ma fa a gayan ma mu sai dai mu lasa kasan takalmin ku to ai waka ba wai shine gayu ba ai waka ba gaskiya mu je mu za mu je sai mun yanke guri mun yi noman nan gaskiya mu ma mun yi masara ina noma a tuka min tuwo in yi loma tarkona in ya kama a nan ne na san zan ciyo nama ka nema a dadduma nan ne da yin zo ka sa himma fito to mana abin da kita aka